dama akwai kuɗin sallama kuma wannan da yake akwai kuɗi a wurina shi ma wannan na bashi sai kuma dai abin da ba a rasa wajen mun gama da su insha Allah gobe yanzu muna gida insha Allah ai assalamu alaikum wa alaikum gashi ina tashi ma in zaga in fi dawo ai alhamdulillah ko gudu na yi alhamdulillah masha Allah abin da zuwa da muke ma kunci kuma shi da mu muke ba to ya za a yi ruwa ma da saka mu da kai amma ne saka mu da kai ai ba abun da saka kuma dai Allah mai jiki da sauki. wannan yan gidan yaya na ce bayan Jafaru. Bayan Jafaru naka? Shi kuwa ya na ba. Iya ta zo daga can Adamawa. Ko dama shi can Adamawa yake? A kakar ta ce ta wajen uwa tun da ta gama secondary school. Ta dauke ta tafi da ita. An zo lafiya? Ya iyayen? Zai dan wanda ya lafiya? Alhamdulillah. Mun gode da wannan zumunci. Malam Sharu muna godiya ba. Allah saka da kai kuma ai kun yi bajinta Allah kun yi kokari sosai kun yi abin da ya kamata Allah ya saka da kai ma kai Assalamu alaikum. Barin samun ba zama ko? Barin da samun ba ɗan gyara ku gari Waye ma da salon ne? Ya shi nan man salon? Ai shi ne mara lafiya da ke kama da alhamdulillah. Ya jiki? A jiki ya yi an yi sai ka ce ba lafiya? Sai ka ce ka samu lafiya? Tun ana ba mu labari ana ba mu labari? Na salon ya ta to yanzu in Allah da idan mun fita zan je magana da likita duk abubuwan da aka kashe a asibiti na magani na abincin da aka siya insha Allah wanda za mu je a biya. To maganar wannan masha Allah duk an riga an yi dan ka ga zinan da kallon likita maganar kuɗin sallama da kuɗin wasu abubuwan da ya kamata duk an riga an biya yanzu insha Allah gobe yanzu ma an sallame mu mun tafi gida. kuma Allah na shi mai ruwan nan da kake da shi da wannan da wani tun daga kudin gado kudin magani da ma sauran abubuwan da ba a rasa. Masha Allah, masha Allah, Allah saka masa da alkhairi. Da saka da alkhairi. Amma ɗan rage ma wani abu. Na'am. Wato abinci da dai sauran abubuwan sha wallahi duk wanda mai rawan Allah shi ya kawo da har ma in muka zo muka samu abinci ga wataƙila mu samu kusan kala uku a gaban har da akwai wasu gwana-gwanai ma da ban san zo ko man wani kuɗaɗen abubuwa da suke sha ana sha na kayan ƙarin jini ke. Ai alaji saukar irin waɗannan baƙi a gari ai alkhairi. Alhamdulillah. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba masu alƙa wulaƙanta ƙaramar sana'a. Kuma an ce mun ɗan gaba. Ina jin labari. Alhamdulillah. Ubangiji Allah ya saka mu da amin. Allah ya saka da sakamakon rashin lafiyar nan Allah da shi niyyar honorable. Ya taimaka da duk abin da ka bata. Da dawar su da ɗazu wannan sun je guri na. Mana sun je gidan honorable. Kuma honorable tun da ba shi da lafiya ko kofar gida ba fitowa. Honorable yin bayani tun da shi sanin ya san na san shi domin ya nemi
kuma bayan wannan honorable yana jin labari a kan shi sani duba da raina karamin sana'a da yake domin yin magana akan cewa baya aiki ina so in samu sana'a samu aiki ne to tunda shi honorable ya ji labarin ka ya ce in gaya maka ina baka shawara ka je ka nemi sana'a ko da karama ce domin ba ka son kula da karamin sana'a ka ma wulaƙanta domin duba da abin da mai ruwa ya yi alhamdulillah kowa ya san karamin sana'a ce ya riƙe kansa gashi ma ya riƙe wani ba lafiya ga ta abin da ake ji ya yi to ya ce a gaya maka ka je ka nemi sana'a ko da karama ce in Allah ya so ka ji abin da nake gaya ma ko na'am sai ne ke baka shawara ka je ka kama karamar sana'a amma baka yi ba to ga irin sana'a malam Jibril bisa jajircewa ka da kai na gidan honorable bisa zuwa da ne na gaya masa zuwan ya ce in tabbatar maka gaya maka daga yau ka zama PA ɗinsa duba da abubuwan da kai ka riƙe mutuncinsa shi ma kuma ka riƙe jama'a ya ce sanar da kai domin me domin faɗa a gaban jama'a domin saƙo ne na honorable ya ce yansa ya ce in gaya maka ya ba ka matsayin PA bayan wannan ina Ahmad kai ma Ahmad honorable ya ce a gaya maka daga yau sakamakon kokari da kake akan samari akan matasa ya ce a gaya maka kai ma kai ne na hannun damansa ji da zai je za ka rika masa domin za ka rika ba shawara akan matasa abin da ya kamata a yawa matasa insha Allah a yi mun godiya insha Allah ce kai ma kyauta haka kai kenan insha Allah to bayan wannan kuma jama'a ku shaida ina mai faci kai ne mai faci ko to alhamdulillah shi ma honorable sabuwa daga gurinsa ya ce a gaya maka duba da rike sana'a da kai ya samun maka kofa bugaggiya ya ce a baka kuma ya samun maka aiki a refinery ya ce a baka bugaggiya tana da idan mun gama mun je gida zan ɗauko maka kun baka dalili saboda ka rike sana'a karama ka kula da sana'a ka rike ta hannu biyu na tabbatar idan ka je can ma ba za ku wadata wannan ne jawo ce a gaya maka yauwa in mun koma gida ka zo ka kawo ba kai kowa da sani bayan wannan na gangaro na mai ruwa ikon Allah mai ruwa wani rabu ya ce in tambaye ka wace wani karatu takardar ka ya take duk da yake mu muna koyi ba wani karatu muka fiye yi mai zurfi ba amma duk da hakan alhamdulillah a yanzu haka na kammala secondary school amma takarda ta yanzu haka tana gida ko yanzu zan je da kuta masha Allah to in ga mu dakata na'am Allah na fi dama irin wannan ranar da ke jira kowa ya bude kunnensa ya ji shaida daga yau na bawa mai ruwa auren yata ya kilima kowa ya shaida haba malam sallau ya za ka yi min haka ba mu haka ba da kai ba yanzu mu gama maganar nan da kai a nan gurin kuma sannan yanzu ka zo ka yanke min wannan danyen hukunci haka ba komai kai hakuri sai ka nemi kanwata sai a baka wancan din dai ai ita na fa abin nan da ita ba komai malam sallau aka yi min haka mun adalci kenan kai hakuri ba adalci ne wannan malam sallau haka akwai kanwata sai ka nema a baka bari ya nemi kanwata ba komai ai kun dan ne ba komai ya zan yi kilima ki shaida daga yau wannan shi zaki aura insha Allah Ba matsala insha Allah. ba komai bayan wannan sakamakon abin da ji ka faɗa na a matsayina na wakilin honorable kyauta saka da kai insha Allah rabbi duk abin da za a yi na harkar biki duk ɗawainiyar da za a yi ta harkar aure ta biki na ta gidan da zai zauna na mun ɗauki wa mai ruwa za a Allah ya saka a kai Allah ya saka a shiga mun da guda bayan wannan kuma za a ba ka miliyan guda ka ɗauki ka jajari nagode Allah ya saka da inganta sana'a wani rabu ya ta yi ba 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 kai ma Allah saka Allah ya saka da kai ma Allah saka duk da ni ba da amfani ba zan iya zaɓar shi ba dan gari bane amma babu Allah ya kowai saka da alhamdulillah godiya miki godiya miki a yi mun godiya wajen memba Allah a yi mun godiya wajen memba za mu yi godiya dan za mu yi ayarin mutane za mu shigo za mu yi ayarin mutane za mu shigo a yi mun godiya wajen yaya na memba insha Allah
yanzu shi kenan wannan rayuwa ita tafiye maka kenan ka zo ka zauna a ɗan majalisun ba duk sun tashi sun baka sai kai kadai yanzu ko abin da ya faru a asibiti zama maka darasi ba ba ka sama maka mafita ba yanzu wannan shine abin da ya fi maka kenan to ya kamata ka nutsu ka sama kanka mafita. ai dama baba wallahi tunanin da nake ta yi kenan ina ta so dama yanzu zo in same ka zo mu yi magana kenan ina so in gaya maka cewa wallahi baba yanzu na shirya wallahi tsaf duk sana'ar da kaga ta dace da ni wallahi baba ka gaya min zan je in yi ta wallahi. Alhamdulillah masha Allah alhamdulillah dama abin da muke so kenan a kullum addu'a da muke kenan hankalin ka ya dawo jikinka ka nutsu ka san me abin yi to alhamdulillah ka je duk ka zauna kai nazari duk sana'ar da ta yi maka to ka tsaya a kansa ka duba in Allah ya da za mu taya ka da addu'a dama can muna yi maka addu'a kuma dama abin da muke so kenan hankalin kai dawo jikinka to alhamdulillah Allah shi maka albarka na gode. wato gaskiya fa na riga ma na tsaya fa ni na ma gama tunani wato babu wata sana'a ma fa da ita dace da ni fa da ya wuce garuwa saboda na fahimci kawai duk wani nasibi ma ina cikin garuwan nan kai yanzu ma ban da ikon Allah ka duba wai kawai lokaci ɗaya Allah ya ɗaukaka wannan ɗan garuwa kai ikon Allah kenan kai Allah ba kyau gaskiya sana'a garuwa zan koma wallahi ita zan koma Aminu. Malam Ahmad. Yau a gari? Malam Aminu ya bashi. Yau a gari in ji maki bako. Wai kai ne kuwa? Kai Aminu ka ga yadda ka canja kuwa? Hankalinka ya kwanta, ka yi haske, kai ja hankalinka a kwance. Kai. Ai Malam Ahmad ba abin da zamu ce wa Allah shi. Wannan shine gaskiya. Magana ta gaskiya ni kaina yanzu na tabbatar da cewa Allah ya yi mana sauyi na rayuwa. Gaskiya. Kuma bayan na zo sai na ga gaskiya da yake kan san mu a can AC ta kashe mana AC da AC wallahi AC ta Malam Aminu AC rayuwa kenan wallahi AC ta kashe mana jiki ban tare numfashin ka ba kada zuwan ka anan yanzu ka sai wannan babu din Malam Aminu gaskiya Malam Aminu rayuwa ta canza wallahi rayuwa ta canza ni fa na yi mamakin ganin ka Allah wallahi Allah wai ya labarin majalisa kuwa Malam Aminu majalisa ai tunda kuma Allah isa muka je tun a asibiti dai wannan abun arziki da wannan dan majalisa yi majalisa ta watsi gaskiya ne kai ma majalisan nan ba abin da mu ce sai Allah ya saka mata yanzu fa matakin da nake kai yanzu fa hanyar su haka na ji labari dan ni sai ji ne an cewa ka gai ai na gaya ma dan majalisar nan ya canja fiye da tunaninka dama wa rashin mu ne da bamu je kusa da shi ba to amma a yanzu zan gaya maka dan majalisa ya canza ba kuma i canza shi ba jan mu da i kusa da shi idan zan wani ina gaya maka aikin wannan dan majalisa abin sai ya baka mamaki Allah dama rashin masu ba shawara ne alhamdulillah yanzu takaice maka ayyukan dan majalisa sai wuni ina guda daya ba mu koma tenuwa ta gaba ka duba gine-gine yaran mu suna samun ingantaccen ilimi suna samun kayan karatu kwararrun malamai ofa ko mai kananan mataki daga sakan sakandare gaba da haka ma masu diploma suna samun aiki ina magana ruwan sha dan majalisar nan ya tsaya a harkar ruwan sha ya tsaya a lafiya musamman ma mata masu kana'o'in sana'o'i su ma an tallafe su ai mu zuwan wannan dan majalisa sai dai mu ce Allah ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi itai gaskiya ni kaina yanzu wannan dan majalisa banda wata kalma da za a fara wajen nuna godiya da Allah saboda ya mutu gaskiya babu ni ma yanzu roƙon Allah nake ban wata dama kyau in ta ɗebo mutane na muna zuba sa alhamdulillah a'a wai tsaya wai ina sarin abokina ni na ga ban gan shi ba kuma kina nan ba ta shiga sani yana nan ai bai da waya
wato Malam Aminu ban so ka tambaye ni rayuwar Salim ba saboda rayuwar Salim ta riga da ta canja. Salim ya yi sadu da ya na gaya ma duk wannan abun ya ajiye shi gefe yanzu. Salim yana nan ya koma dai ga ruwa a takaice. Na ga shi sai wani zazzagaye maka yake yi. Yanzu tura ruwa yake a baro. Ga ruwa. Salim ya koma ga ruwa kamar yadda ya gaya maka. Ai ka san ita rayuwa babu yadda ba ta juyawa. Kawai ka ce mun Salim yayi nadama. Lalle Salim ya fuskanci rayuwa. Yana kan fuskanta ma. Yanzu ya gane gaskiyar da muke gaya ma a baya. Kai amma fa ka san wani abu, wallahi Salim yanzu ya fi walwala a kan da. Saboda yanzu yana samun 500,000 yana taimakawa kansa har ya taimakawa wani. Kaga dole yi walwala. Gaskiya ne, to ai ta dama tun farko raina suna aiki. Bai san muhimmanci ta ba saboda bai taɓa yi ba. Muke kokarin nuna masa amma yake ganin kamar mu makiyansa ne. Musamman ma ni da nake gaya ma gaskiya ya ɗauki karan tsana ya ɗora mu. To yanzu Ahmad abin da zai faru ka gane? Lokacin da zan to an bani wani sako saboda akwai wani wanda muke aiki da shi kuma ba mu da nisa a nan. Nake so nayi alƙawari zan je kai masa sakon. To amma ka san cewa akwai zama na musamman. Zuwa da daddare za mu haɗu kai ma zan ganka. To mala ai tun da ka zo mamu da lissa ta dawo. A to ai a zo a tuna da. Gaskiya ne wallahi Allah. Wale shikenan ko Malam Aminu. Zan shirya mana zama fa. To ba ko. Saboda ka san yau ya ba zan manta da. Allah ya kara sira. Shikenan ba komai. Na lafiya. Kaga rayuwa. Kaga shi. Kaga rayuwa. Bakin da nake wai mai faci da yake cewa wai AC ta kashe ba. Allah ya kara da mun to kai. Allah sarki rayuwa. Neman halatta ya iki. Allah ya samu dace. Wannan batu na mari da kika yi in fact da gaskiya ba ki sani cewa ba ki mari banza ba. Yes, insha Allah zan rama. Assalamu alaikum jama'a, sunana Zakar Rabi mai dokau wanda kuka fi sani da Salim a cikin shirinmu na wato ainihin rayuwar nan. So to a takaice dai ina so in yi muku albishir tare da gabatar muku wata sabuwar jaruma ta mu wato Ikilima wacce ta bayyana a cikin wannan shiri namu. Sannan insha Allah tare da ita da ma wasu shauran jarumai waɗanda ma ba ku taɓa ganin fuskokinsu ba, za mu kasance tare da ku a ranar sallah ko kuma bayan an yi sallah da 'yan kwanaki. Insha Allah akwai wasa da muka tanadar muku na musamman wanda za mu gayyaci jarumai da yawa, za ku zo ku sha kallo. Akwai wasanni waɗanda in fact dai gaskiya ba za mu iya muku jawabinsu ba. Insha Allah akwai kaiwa dakata. Hakika na ji daɗin wannan mari da aka yi wa Salim ɗan takarda wanda ni ma ban san makasudin marin ba, amma sai mun haɗu a taɓa kalashe shirin da za mu gabatar a wasan sallah. Assalamu alaikum masauraro, sunana Musa M Musa jarumi a rayuwar nan a matsayin Ahmad. Hakika muna jin daɗin ra'ayoyinku da kukan tura mana musamman sakonni da kuma jan hankali da shawarwari da kuke bamu. Muna fata za ku kasance tare da mu a shirin mu da za mu gabatar na wasan sallah domin ku muka shirye shi. Muna fata mu yi shi lafiya mu kuma kawo sabon launi a cikin wannan tafiya tamu. Muna godiya da maraba da ra'ayoyinku da kukan tura mana da jarumanmu da editanmu da producer. Muna fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Salisu Aiwan da kuka sani da ko kuma Abba Eji wanda kuka fi sani da Aminu mai faci a cikin fim ɗin rayuwar nan. Hakika ni kaina abinda Ikilima ta yi wa Salim ya matukar bani mamaki, kuma na yi iya kokari na ta wajen ganin samo dalilin da yasa ta yi masa wannan malin, amma na gagara samu. Amma an samu, idan kana son sani ko kuma ganin dalilin da yasa ta yi wannan malin, mu haɗa wasan mu na sallah. Sannan kuma a ƙarshe muna godiya a gare ku
duba da yadda kuke bamu gudunmawa da yabonmu da kuma ɗaukar aikinmu da muhimmanci. Saboda haka muna daɗa godiya a gare ku, ba mu da wata kalma da za mu yi amfani wajen gode wa masoyinmu. Muna so ku kasance tare da mu a kodayaushe. Muna godiya, muna godiya. Sai mun uwa masu bibiyan mu a cikin wannan shirin nawa mai suna rayuwar nan. Da farin fara dai muna godiya a gare ku, muna ƙara miƙo godiyar mu a gare ku game da irin muhimmancin da kuka ɗauke mu da shi na bibiyan mu, ganin da zaran mun sa aiki kuna bibiya ku ɗauka. Kuma haƙiƙanin gaskiya duk mutumin da zai baka shawara game da abin da kake soyayya ce ta janyo haka, idan ba soyayya hakan ba za ta faru ba. Muna mai baku haƙuri game da albishir da muka yi muku ƙaramar sallah ta wuce, za mu yi wasan sallah ba sakamakon wasu dalilai da muka yi ƙoƙari muka shawo kan ba. A yanzu muna mai albishir muku cewa insha Allah wannan sallar ko da ke ba sai na faɗa ba, gashi nan dai kun kalla abin da ya faru yadda Ikilima ta zage ta zankaɗawa Salim ɗan takarda mari, to ni kaina ban san me zai faru ba. Shin ka san makasudin marin da ta yi masa? Ban sani ba. Wanda sakanni ko ka tanadar wa masu kallon ku a ranar sallah? To gaskiya abubuwan suna da yawa. Na farko duk wanda ya zo kallon wannan wasan insha Allah ba zai fita daga cikin gidan nan ba, insha Allah sai ya fita da, in ma ya shigo da damuwa zai fita zuciyar fresh mind, ba wani damuwa a cikinta, zai koma gida yana nishadi, sai sati guda wannan nishadin ya fita daga cikin sa ba insha Allah. To alhamdulillah, wanda irin sako zaka ba wa masoyanku na baya da suka tama domin ganin wasan ku na karamar sallah wanda ba ku samu damar kammalawa ba? To kamar yadda na faɗa a baya, ba dai abin da za mu ce musu face mu ba su haƙuri kalmar da ba sa so. Da Allah Allah muna mai ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, akwai dalilin da yasa hakan bai yi ba, amma in Allah ya da wannan karam ina mai tabbatar muku wannan matsalar ba ta faru ba insha Allah. Alhamdulillah, wanne irin sako zaka kawo a wannan ƙarshen fim da naku da kuka kawo? To a masu kallon mu ina mai takaicin sanar da ku cewa a wannan karan mun kawo ƙarshen season 1 na rayuwar nan, wanda muna fatan insha Allah da mu baki daya za mu haɗe a season 2. In Allah ya yarda season 2 zai zo da sa'uƙuka kala-kala, ban tausayi, barkwanci, al'ajabi, ban tsoro, soyayya da dai sauransu. Insha Allah za mu haɗa su. Alhamdulillah, kana ganin ni duk da dai ka sa mini waswasi a zuciyata, menene makomar Salim ɗan takarda a season 2 naku da za ku ci gaba? Hakikanin gaskiya ni kaina ban san makomar Salim ɗan takarda ba, amma dan ganin yadda rayuwarsa za ta kasance, a'a rayuwarsa yana komawa normal rayuwa irin ta mutane, ko dai ya tafi a wannan rayuwar tashi da ya dauko yake ganin ita ce daidai da shi, zai tafi a haka ne ko zai canza, zai yi kuɗi, a talauci zai kare, waye wannan gaskiya duk ba mu san me zai faru ba, sai dai mun haɗa su za mu san me zai faru. Menene sakonka na ƙarshe dangane da masoyanku masu bibiyar channel ɗin? Sako na ƙarshe shine, na farko muna miƙa godiya a gare ku kamar yadda na faɗa, muna miƙa godiya a gare ku. Sannan abu na biyu shine ina mai ƙare muku jawabin cewa insha Allah akwai sabon series bayan wannan da za a ƙara sako muku shi, insha Allah shi ma zai kasance abu ne na soyayya, tausayi, al'ajabi, ban tsoro da dai sauransu. In Allah ya dawo kalla za ku tabbatar muna kawo muku inganci mai kyau. Sannan da ƙarshe abin da ya san gaya muku a nan shine, mu ba mu shirye wannan abun don mu ci mutunci wani ko mu tozarta wani ba, a'a mun shirye wannan abun ne don mu faɗakartar da mutane akan rayuwar da take a yanzu haka. Muna son da Allah duk wanda ya kalli shirin ne ya tabbatar cewa ya ɗauki wani abu da zai ƙaru da shi a rayuwarsa. Mu shine burin mu, kuma wannan dalilin sa muka tsara wannan shiri na rayuwar nan ba don wani abu. Kai a karan kanka matsayinka na jarumi a cikin shirin ɗin rayuwar nan, kuma daraktan wannan shirin, wanne sing ne ifa burge ka, ko ce wanne fitowa ce tafi burge ka a cikin wannan shiri na? To gaskiya kusan duk fitowar da aka yi a cikin rayuwar nan ta burge ni, amma dai dukkan mu yan adam ne kun sani, akwai wani sau na zuciyar mu maybe ni wanda yi mu ba shi yawa yan kallo ba. To amma hakikanin gaskiya akwai fitowar da aka yi ta las a asibiti, wanda Malam Sallo yana kwance a gadon asibiti, yasa ko kuma ce yar yayansa ta zo Ikilima ya yi wa ɗan garuwa alƙawarin ta lokacin da gwari ya miƙe ɗin nan, yake cewa don me zai hawa masa haka, shi yake son ta kaza. Gaskiya wannan sun ya fi kowane sun burge na cikin shirin nan. To menene fa baka dariya a cikin shirin? To gaskiya kamar dai na faɗa, dariyar ma dai wannan sun shi yawan dariya, domin zan iya cewa ni in aka ce in fidda best scene a cikin rayuwar nan, wannan sun shi zan fita. To alhamdulillah.